Mimiko One TV duniyar nishadi. Ya dan kanmu Alhaji Badamasi ya yi min taimakon miliyan 10. Ƙarya kake. Kaman ya ƙarya nake. Ƙarya kake. Ni ina ma ƙarya? Ba ban je ita ya daga min. To in baka yarda ba bara ma in kira shi ka ji. Hello Alhaji Badamasi, nawa ma ka tura min rancen? Miliyan 10 ba. Ko hasara kake da ni ne? Haka ne. To shikenan zan baka miliyan 3. Dama haka nake so magana. Ƙarya fa nake ko sisi ba zan cire a cikin wannan kuɗin ba. Yana ware daga daga. Kuka kuma za ka so mai? Ba karamin mugu bane ba kai a rayuwar duniya. Na hana ma ba zan bayar kuɗin ba, ko sisi ba zan cire a ciki ba. Yana ware daga daga. Ka gama dai kukan naka ko sisi ba zan baka ba. Ka ji tsoron Allah. Dan haka ni na ware. Yana ware daga daga. Ayo.